Ko kenan ne gidan? To insha Allah ne kuma zaki same ni da cika alƙawari zan zo insha Allah. Zo na kashe ki. Yari ya zo na kashe ki yi mini rawa. Zo na kashe ki yari. Kai. Ka san Allah idan na sace ganin ka da yarinyar nan a nan kofar gidan wallahi sai na marmashe ka. Dan Allah ka hakuri ka karba da ita ina son ta wallahi. To ina zuwa. Saurare ni. Magana ɗaya. Yarinyar nan da nake so yar gidan oga ya wuce. Wallahi. Kuma ka san yadda suke da oga da mu ma dukkan mu yan garejin mu ba ma ga maciji da shi gaba ce mai karfi a tsakanin mu da shi. Shahararren kamfanin nan wato Kano Films and Comedy Entertainment sun shirya muku wani ƙayataccen fim mai dogon zango mai suna Magana Ɗaya. Lafiya? Alaƙuncin nan sai kaga sai wani ƙara take mun kakakakakaka. Ƙara? Na rasa yadda zai wani kal. Ana nema a kashe injin mota. Dole sai ka dawo kana amfani da man Amasco Vital 2000 SL saboda shi kadai ne yake dauke da ingantattun sinadarai. Ka ji mota ta yi laushi ta yi daɗi inji kaman sabo. Injin man Amasco din nan da shi zan dinga amfani kawai. Kai laya ka sa wuya ka tsara ta bage a wuya. Kana jina? Ka duba darajar tsohonka da kake kaunan nan. Mai furfuren nan. Ka duba ta bawan Allah nan kai mana adalci. Wannan fim ya kunshi barkwanci, soyayya, son zuciya, riƙon amana, ga kuma wata turka-turka a tsakanin wasu gareji guda biyu. Waye ubanku a nan Najeriya? A Maiduguri yake fa ba na Inda ake tafka hamayya tsakanin garejin Oga Tsito da garejin ya ujarfa. Ina dan tsitin tukuna. Maya nan sai me? Billahi lazi ku kiyaye ni. Duk lokacin da zaka kwanta ka dinga addu'a. Ni zaki koya wa addu'a. Mutumin da kullum in zan kwanta sai na karanta tahiyya bakin salihina kafa 300. Kaka a kofar garejin mu haka na kanta. Wani ya ajiye ta a babur mai kafa 3. Tana fita sai na ga wani ya dauke ta a dan kanariyar mota. Ƙarya kake. Ni matata ni nake kai ta makaranta. Hau abin naka ya da kaina ma da iyalina. To ai nan harkar mota ake nan gare ce ba harkar iskanci ake ba. Ka je can ka kare da sabon garin ka. Magana ɗaya. Rubuta labari kawo na Legas Kabara. Manajan shiri Murtala M Square tare da Mubarak Sani Rashid. Wallahi iyalin zan ba su gane shi ne ba. To wallahi sai na kashe shi. To zai ga duka. Rugu zan yi da shi. Zai ga masa. Ina zan same shi. To yanzu da ka a garin na ko inda ba sama da shi. Zan ya mun gane irin na. Mutumin da ya je gurin sai ya ce ga nan lawan ne aka wade. Magana ɗaya. Kace kuɗi daga Lagos. Kace kawai a Lagos ɗin kai dan iska ne kawai. Dan iska baba. Don ba dan iska ba ka dinga yi. Ka ɗauko ajatin daga Lagos. Baba har Kano. Wallahi baba kuɗi sai da ingiza suke ma dukiya ce fashin fuɗe. Iri adda. Ina jibu. Ga da baba. Ubanka ya can kare da kuɗi. Magana ɗaya. Shiryawa Muktar Kabara. Magana ɗaya. Bada umarni Aliko Musak.